kamar daga kafa kenan yana numfashi ashe takawa yake kamar taka ake yana tafiya ya gama shi lahira duk sanda ya numfashi kamar taka tafiya kenan yana ci gaba tafiya yake ina tafiya lahira zuwa ajalin sa tafiya yake zuwa iyakar ajalin sa ina da numfashi 12,000 a kullum a cikin kowane dare ma haka ranar alkiyama za a duba cikin kowane numfashi da ya fidda shi a cikin raukana ga ambatan Allah sai nadamarsa ta yi tsawo wato sai hasarar wanda numfashi ya shuɗe masa daga numfarfashinsa da raukana bai ambaci Allah wato nadamarsa za ta yi tsawo na an ce ko mutum ya shiga aljanna sai ya yi nadama don ba yan aljanna suna nadama kan numfashinsu da shi wanda su ambaci Allah